To, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin, barkanmu da al'umma. Za mu shiga karatunmu na farko akan maganar kendul stick, ma'ana kendul ɗin da suke nuna halamu kasuwa za ta yi sama ko kasuwa za ta yi ƙasa. Yau ina fatan karatunmu na yau ko kunce lecture namu na yau zai ba mu dama ka fahimci me ake nufi da kendul, waɗannan me ma'anansu, me idan suka fito za su baka a matsayinka na mutumin da kake koyan trading ko kana so kai trading. So idan a koda yaushe wannan shi ake ce mata hama, wannan na farko ita ake ce mata hama, ga nan stick guda uku nan sun fito a gefenta. So wannan na farkon ɗin shine abun da za mu fara da kansa, ma'ana hama. So hama dai gashi nan, a koda yaushe ita hama idan ta fito, hama tana nuna maka cewa in dai har ta fito maka ta tsotse daga ƙasa ta fito tana da jiki a sama, to tana nufin maka cewa ta nuna maka confirm akan cewa kasuwan nan za ta tafi sama. Kuma misali idan ka karanta hakan nan zai zo ya baka. Na biyu shine aka ce maka dudduba ka gani, wannan yana nuna maka cewa alamu ne wanda zai ɗauki kasuwa ya kai shi sama. Yawwa idan ka zo ka duba gashi nan misali a nan gurin ga yanda aka zo aka nuna maka shi, kaga da ya fito a nan gurin din sai ya zo ya ɗauki kasuwan din ya tafi da shi sama. Yawwa na biyu shine hanging man, shi ma yana tsotsewa ta ƙasa, yana da jela ta ƙasa, yana da body, yana da jiki kuma a sama, amma kuma za ka kalle shi yana da jan body, ma'ana yana da jan jiki, ba green kamar wancan ba. So shi ma kamar haka ne, idan lokacin da ya fito a haka, so yana nuna maka cewa kasuwa zai dawo ƙasa, ma'ana yana sama sai ya kasance kasuwan gaba ɗaya su masu saidawa sun karbi kasuwa. So kai kuma a wannan lokacin ne za ka yi shiri ka bi shi kasuwa sai ya tafi da kai ƙasa. Misali zan nuna maka a wannan gurin kamar yanda aka nuna mana shi a karatu. So gashi nan ka gansa da ya fito a nan gurin din, ga halaman da ya zo kasuwan da ya gama tafiya sama sai ya fito a ƙasa, ya ƙare kenan da kasuwa a sama, shine ya buga shi ya dawo ƙasa. Kasuwa wato sellers sun karbi kasuwa, ma'ana masu saidawa sun karbi kasuwa a hannun masu saidawa. So a gan shi duk wannan alamunsa ne yadda yake nuna maka da cewa kasuwa yana sama zai dawo ƙasa. Misali na biyu kenan. Ga kuma wannan shi kuma ana ce masa inverting hammer. Inverting hammer yana nan kamar haka. Shi inverting hammer a kodayaushe idan ya fito zai nuna maka kasuwa daga ƙasa yake fitowa, ma'ana lokacin da kasuwa ya taho ƙasa sai ya kasance kaga yana da body tsiriri a sama, yana da jiki mai ƙarfi a ƙasa. So shi ma'ana yana nuna maka cewa kasuwa zai canja, zai koma sama lokacin da kasuwa ya dawo ƙasa kenan. So bari nuna maka misali a nan gurin. Kaga misalinsa a nan gurin ɗin gashi nan, ga yanda nan za ka gani ka karanta shi misali inverting hammer shi yana canja kasuwa ne lokacin da kasuwa ya taso daga sama ya zo ƙasa. Idan kasuwa ya zo ƙasa zai ɗauki kasuwan ya kai shi sama.
misali na farko shine zan nuna maka a wani waje. So kaga gashi nan kamar haka, kasuwa ya taho daga sama, da ya zo nan gurin sai ya ƙare a nan. So gashi ya nuna maka kasuwa zai koma sama. Wannan shi yake nuna maka da cewa kasuwa sama za ta yi. Misali na biyu gashi nan shi ma kamar haka, a koda yaushe in ya fito, ko da ce ja ne ya taho ta ƙasa, inda har ya kama wannan lokacin, to yana nuna maka cewa kasuwa zai koma sama. Shine misali ta biyu, inverted hammer signal, shi ma'ana halama ne wanda yake nuna maka da cewa kasuwa zai koma sama. Na hudu shine shooting star. Shooting star gashi nan, shi ake ce masa da shooting star. Wannan shine wanda ake ce masa shooting star. Shooting star kuma a kodayaushe idan ka kalle shi a sama, kasuwa ya je sama. So a duk lokacin da kasuwa in ya je sama, ya gama tafiyansa a sama, so idan kaga wannan ya fito, to ya nuna maka cewa masu saya sun ƙare, masu saidawa za su shiga kasuwa. Buyers sun ƙare, sellers za su shiga kasuwa. Shine shooting star zai fito a wannan gurin. To ga kuma alama da zan nuna mu cewa idan a kodayaushe in ka kalle shi a sama, ka gan shi nan gashi nan, so yana nufin maka kasuwa za ta dawo ƙasa. Alama ta farko kenan, shi wannan ka gani ya fito maka nan, to yana nuna maka halamun kasuwa za ta dawo ƙasa. Alhamdulillah. Alama na biyu gashi nan, shi ma idan ka kalle shi ya fito a irin waɗannan guraren, to ka tabbatar da cewa kasuwa za ta dawo ƙasa. Ita ake nufi da ita shooting star. Da nan kuma shi ake ce masa da bullish kicker. Bullish kicker shine gashi nan, duk lokacin da kaga bullish kicker ya fito, to yana nufin cewa kasuwa fa ta ƙare ƙasa, za ta koma sama. A duk lokacin da ka kalla bullish kicker ya fito, so yana nufin maka kasuwa ta ɗagu sama za ta tafi. Misali na farko shine zan nuna maka alama gashi nan a nan gurin. Kaga yanda ya fito, to kaga ga shi nan ya fito masa nan, ya ɗaga kasuwan ya tafi da shi sama. Ya tafi da shi, shi ake ce masa bullish kicker. Gashi nan kuma a nan, ka gan shi ya fito. Duk lokacin da ka kalle shi ya riga da ya fito, to yana nufin maka kasuwa za ta tafi sama. Ga kuma bearish kicker. Bearish kicker shi kuma yana nufin a duk lokacin da kasuwa take sama, kaga bearish kicker ya fito, ma'ana shine duk lokacin da kaga kasuwa tana tafiya a sama, ta zo ta dawo ta fito da bullish kicker, to fa tana nufin maka cewa kasuwan nan za ta sauka ta dawo ƙasa. Kasuwa za ta sauka ta dawo ƙasa. Bari in baka example gashi nan kamar haka. Kaga a duk lokacin da ka kalle shi, bullish kicker ya fito maka a wannan gwajen, so yana nuna maka da cewa kasuwa za ta dawo ƙasa. Me ya za ka gane kasuwa za ta dawo ƙasa? Shine idan bullish kicker ya fito. Lokacin da bearish yake tafiya a sama, sai ya dawo bullish kicker ya fito. To bullish kicker yana fitowa ne ta ƙasa, to yana fitowa ƙasa yana rinjayen kasuwa, kenan za ta dawo ƙasa. Alama da zan nuna maka cewa kasuwa za ta dawo ƙasa shine gashi kamar haka. Kaga yadda kasuwa take tafiya. Wannan shi ake nufi da bullish kicker. Bullish kicker, kaga ya dauko kasuwa ya dawo da shi ƙasa.
ya dauko kasuwa ya dawo da shi ƙasa. Alama ta biyu shine gashi nan ya baka shi kasuwa za ta dawo ƙasa. A wani lokacin zaka kana yin trading sai ka kasuwa ya tsinke daga sama ya tsinke ya dawo ƙasa, to wannan shine yake nufi da bullish kick ke. Ka kalli shi kawai ya tsinko a ƙasa yana tafiya sama da sai tsinko ƙasa, to kasuwan din za ta rinjaye shi ƙasa za ta shi ne ba. Nan shi ake ce masa bullish haramiya. Za ka ga bullish haramiya babba da ƙarami. A kodayaushe ka kalla bullish haramiya ya fito, bullish haramiya so za ka kalla bearish ne da bullish. So duk lokacin da ka kalla wannan, so ka tabbatar idan bearish ya fara ya zo yana kangarawa ƙasa sai bearish sai zo ya karba, to ka tabbatar da cewa idan bullish ya shigo, so tabbas kasuwan sama za ta koma. Kasuwa sama za ta koma. Gashi nan kamar misali kamar haka. Wannan shine ake ce masa Japanese candle bullish haramiya. A duk lokacin da kaga bullish and bearish suna na gwaje daya a ƙasa ko a sama, to yana baka halamu ne na kasuwan nan ta dawo tana ƙasa za ta tashi ta tafi sama. So kasuwa tana ƙasa ta tashi ta tafi sama, me za ka yi sai ka jira confirmation. Yawwa, halama ta farko za ka gan shi kamar haka. A kodayaushe kana trading haka za ka gan shi. So duk lokacin da ka kalli wannan, so ka tabbatar ce maka kasuwa sama za ta hau. Kasuwa sama za ta hau. Idan ka kalla yana bearish, bullish ya fito maka kamar haka, to kasuwa sama za ta tafi. Gashi shi ma kamar haka. Duk lokacin da kana kasuwa ka gan shi haka, so tabbas kasuwa sama za ta hau. Ga kuma bearish haramiya. Bearish haramiya shi ma kamar haka ne. Duk lokacin da yana sama, kasuwa yana sama, idan ka ga bearish haramiya ya fito, to kasuwa za ta dawo da shi ƙasa. Kai kuma sai ka shirya ka shiga kasuwa za ta dawo da shi ƙasa. Misali ta farko shine kamar haka. Ka duba hannun za ka ga yadda wannan aro ya nuna ma kasuwa tana sama, sai ga shi nan bearish haramiya ta fito. Bearish haramiya na fitowa, so ka shirya da kasuwa ta ƙare sama za ta dawo ƙasa. Kasuwa ta ƙare sama za ta dawo ƙasa. Alama misali ta biyu ga shi nan kamar haka. Shi ma duk lokacin da kaga kasuwa ta tafi haka, ka gan shi ma ya fito maka, to ka tabbatar kasuwa ƙasa za ta koma. Kasuwan nan ƙasa za ta koma. Ita ake ce mata bearish haramiya. Na gaba shine bullish engulfing. Bullish engulfing. Bullish engulfing yana fitowa ne idan bearish ya fito karami, za ga bullish babba ya fito, to yana nufin maka kasuwa za ta tafi sama. Tana ƙasa ta haura ta je sama. Gashi nan kamar haka. A duk lokacin da kaga kasuwa tana sama ta dawo ƙasa, sai ka kalla bullish engulfing ya fito, to ka tabbatar da kasuwan nan sama za ta yi. Kai kuma sai ka shirya shigan kasuwan sama. Alama ta na farko gashi nan kamar haka. Ka gan shi. Duk yanda ka kalla ya fito maka haka, to ka tabbatar za ta koma sama. Kasuwa sama za ta yi. Shi ake cufi da ake ce masa bullish engulfing. Bullish engulfing. Ga alama ta biyu gashi nan. Shi ma idan ka kasuwa tana tafiya haka, to ka tabbatar kasuwa za ta tafi abinda ake nufi da shi bullish engulfing. Kasuwa za ta koma sama. Ga bearish kuma shi ake nufi da bearish engulfing. Bearish engulfing. Shi kuma duk lokacin da kaga kasuwa tana sama,
sai bearish engulfing ya fito, to ka tabbatar kasuwa za ta dawo ƙasa. Kasuwan ƙasa za ta yi, gashi nan kamar haka. A duk lokacin da kasuwa yana ƙasa ya tashi ya je sama, da yana zuwa sama ƙololo sai gashi nan ka kalla bearish engulfing ya fito. To duk lokacin da bearish engulfing ya baka, to ka tabbatar kasuwan nan ƙasa za ta koma. Kasuwa ƙasa za ta tafi. Sai ga ta nan misali na farko shine kamar haka. Duk yanda ka kasuwa tana tafiya kamar haka, ta taso daga nan ta tafi sama, sai ka kalla bearish engulfing ya fito. To bearish engulfing nan yana baka alama ne na cewa kasuwa za ta dawo ƙasa. Kai ko sai ka shirya kasuwa za ta dawo ƙasa, sai ka biyo ta ka dawo ƙasa. Ga alama nan na biyu, ga ta nan da take. Duk lokacin da kai ga kasuwa tana tafiyan ma ka gan shi ya fito maka da bearish engulfing, so ka shirya ma kasuwan za ta dawo ƙasa, sai ka biyo ta ƙasa. Ta kasuwan haka take. Akwai morning star. Morning star shine za ka ga kendul guda uku. Akwai bearish, sannan kuma sai morning star ya zo ya fito, sai ka gani ka kuma bullish ya fito. To yana baka alaman cewa kasuwa duk lokacin da ka gan shi haka, ka kyautata zaton kasuwa ta dawo ƙasa, ta gama tafiya ƙasa, za ta tafi sama. Kasuwa za ta canja ta tafi sama. Kasuwa ta canja ta tafi sama, sai ka yaka. Gashi nan duk lokacin da kake kasuwa, sai ka kalla kasuwanka ka biyo ta zo ƙasa, sai ka kalla wannan ƙaramin kendul nan ya fito. Gashi nan ya fito a tsakiyan waɗannan ja da green nan. So ka kyautata zato duk lokacin da green nan ya fito, to ka ba da himman kasuwanka za ta tafi sama. Kasuwa za ta tafi sama, shi ne ake ce masa morning star. Yana fitowa ne a tsakanin ja da green. Misali na farko gashi nan kamar haka, ka gan shi a nan gurin. So a duk lokacin da ka kalle shi kamar haka, kaga ya baka alaman kasuwa za ta tafi sama. Kasuwa za ta tafi sama. Misali na biyu shi ma gashi nan kamar haka. A duk lokacin da ka kalle shi haka, to ya kasance ka tabbatar da kasuwanka za ta tafi sama ne, sai kai kokari ka shirya kasuwa za ta tafi maka sama. Kasuwa za ta tafi sama. Ga kuma evening star, shi ake ce mata evening star. Kasuwa tana sama, koriya tana fitowa, sai kuma ja ta fito a tsakiya, sai kuma ja ta sake fitowa a gefe. To tana baka signing, tana baka shaida akan cewa kasuwan nan ta gama yi sama, za ta dawo ƙasa. Shi ake ce mata evening star. So duk lokacin da kake trading, idan har ka kalla kasuwanka kana tafi tana sama, green nan ya fito, sai ya kasance ja ya fito, ga yanda ya fito nan, ya fito da ƙaramin ya tsotse a ƙasa, yana da body a tsakiya, kuma wannan ƙaramin yana nan gashi nan, kuma yana gamawa sai wani mai babban body ya fito kamar haka. So yana nuna maka shi ake ce masa evening star. Evening star, evening star. To shi yana nufin kasuwa ya gama tafiya sama, zai dawo ƙasa. Idan kana so ka ga misali shi shine kamar haka. Gashi nan yanda misali sa yake. A duk lokacin da kake kasuwa, in ka kalle shi kamar haka, to ka tabbatar ka shirya kasuwa ƙasa zai sake. Kasuwa zai sake yin ƙasa, sai ka shirya ka bi shi a ƙasa. Alama na biyu shine da zai baka gashi nan kamar haka. Shi ma idan ka kalle shi, a duk lokacin da ka kalle shi haka, to ka bashi himman kasuwa zai dawo ƙasa. Shi ake nufi da
evening star, evening star. So gashi wannan kuma piercing star, piercing star gashi nan shi kuma a duk lokacin da ya kaga candle ya yi ƙasa, kana yin trading yana yin ƙasa, wato kana yin sell sai kasance kaga wani candle ya zo fito daga tsakiya, so yana nufin kasuwa fa ya gama yin ƙasa zai koma sama, kasuwa ya gama yin ƙasa zai koma sama. Misali kamar haka, a kodayaushe idan kana yin kasuwa sai ka gani ja yana yin ƙasa ya zo ƙasa, sai a lokacin da ja ya ƙare instead ya fito ko a sama ko a ƙasa sai ya zo fito a tsakiya, to a tsakiyar nan shi yake nuna maka kasuwa sale sun ƙare, buyers za su karɓi kasuwa, sai kai kuma ka shirya ka jira abin da ake ce mata confirmation sai ka shiga kasuwa. Ga misali nan kamar haka, gashi nan kamar haka, a duk lokacin da kake kasuwa sai ka gan shi kamar haka, to kai kyautata zaton kasuwa sama za ta sake, kasuwa sama za ta yi, kasuwa sama za ta yi. Gashi nan ma kamar haka, so duk lokacin da ka kalle shi kamar haka kasuwa tana baka dama sama za ta yi. Gashi nan kuma kamar haka, in tana sama ya fito shi ma yana baka daman ƙasa za ta yi, tana nuna maka ƙasa za ta yi. Ga misali shi ma kamar haka, ga misali sanan kamar haka, duk lokacin da ka ga haka ka tabbatar da kasuwa ƙasa za ta yi. Ga wannan shi ne ake ce masa doji. Ga shi nan duk lokacin da ka kalli waɗannan abubuwan suka fito ga sunan, so ka tabbatar da cewa tana baka sainin ne kasuwa sama za ta yi, kasuwa tana baka sainin sama za ta yi. Doji kenan, wannan shi ake ce masa doji. Shi duk inda ka kalle shi ya fito to yana baka dama kasuwa za ta canja direction, canjin direction za ta yi, za ta canja wuri. So ga misali nan kamar haka, yawwa dragonfly doji, wancan shi ake ce masa long doji, long leg doji, wannan kuma shi ake ce graduation doji. So duk lokacin da ka kalle shi tana yin wani direction, evening top gashi nan, to duk lokacin da ka kalle shi ya fito a irin wannan abu, to tana baka daman kasuwa ko ta yi sama ko ta yi ƙasa. Ka gan shi, mun gan shi ko advance block, in ka kalla yana yin sama, kasuwa ya fito ya baka, ya jera su guda uku, so yana baka daman kasuwa za ta koma ƙasa. Shi ake ce masa advance block. Shi nan shi ne ake nufi da advance block. Duk lokacin da ka kalle shi yana baka shaidan cewa kasuwa ta ƙare a sama za ta dawo ƙasa. Ga misali nan kamar haka, a gansun da suka je, duk lokacin da ta gama baka wannan to tana nufin kasuwa fa za ta buga ta dawo ƙasa. Ga misali nan na biyu, wannan shi ake cewa morning doji star. Ga shi nan kamar haka, duk lokacin da ka gan shi ma yana nufin maka kasuwa za ta dawo ƙasa, kasuwa za ta dawo ƙasa, za ta je sama, kasuwa za ta je sama. Ga shi nan duk lokacin da ka gan shi haka yake nuna ma kasuwa za ta je sama. Haka kuma wannan shi ake cewa evening doji star, za ta buga shi ya dawo ƙasa. A misali kamar haka, wannan shi ake cewa sa bullish haramiya cross.
duk lokacin da ka kalle shi kasuwa za ta canja direction ta tafi wani guri ta yi sama. Ga misali kamar haka, mun gaishe su na biyu na wannan shine bearish harami cross, shi kuma kasuwa za ta canza ta yi ƙasa. An gan shi